الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى أصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله, my brothers in Islam, Islam pays attention to making the bonds among members of the Ummah to be stable and solid until the minds get familiar and loving to one another, so that individual members can build a solidified Ummah that can achieve her noble aims. Among the ties that Islam gives premium to their strengthening are the ties of friendship and neighborhood. A true friend is a brother to his friend. He connects him, does good to him, and extends all kindness to him, gives him nasiha when there is a need for such. He felicitates with him in happiness and assists him in times of agony. He tries to make him successful in all his endeavors. Whenever the friendship is sincerely built, Allah blesses and rewards it by making it a source of comfort between the friends in their lifetime in particular, and the life of the Ummah at large. This is on one hand. On the other hand, Islam attaches importance to the bond of neighborhood too, because a neighbor at home, or at a factory, or at a trading place, or at farm, or at school, is the closest person and the most frequent person to you, and the quickest one to attend to you. You therefore ought to improve your relationship with him. A true neighbor should preserve the rights of his neighbor. He visits him when he is sick. He condoles him if he loses a loved one. He assists him financially as he can. He overlooks his errors or uncivilized behaviors. He must not spy against him. He should not harm him in his self or wealth or character. He should not be reluctant in pouring happiness and succor on to him. Tirmidhi reported from Abdullah ibn Umar, may Allah have mercy on them, that the Messenger of Allah said, the best of the companions with Allah is the one who is best to his companions, and the best of neighbors to Allah is the one who is best of them to his neighbor. Yang uam sulmi, sakumun nong hutuba chiking hausa, tana bayani ne akan wasu ɗabi'u guda biyu kyawawa da musulunci ya yi tattalin su don inganta ƴan'uwantaka tsakanin musulmi da musulmi, wadda wannan dangantakar za ta girma ta faɗaɗa ta shafi al'ummar gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne haƙƙi na abin da ya shafi abokantaka tsakanin mutum da mutum, da kuma haƙƙi da ya shafi makwabtaka tsakanin mutum da mutum. Haƙƙi na abin da ya shafi abokantaka, addinin musulunci ya ɗauki wannan haƙƙin ko kuma alaƙar
a matsayin alaka ce mai ƙarfi wadda take sada duk zukatan da kafin wannan alakar kowace zuciya gefe take daga ƴar uwarta. Musulunci bai yi wasa da lura da abin da ya shafi alakar abokantaka, don idan alakar abokantaka ta yi kyau, waɗannan mutane biyu musulmai kan so juna, alheri ya yaɗu a tsakaninsu, alherin ma kuma ya yaɗu har cikin al'ummar da suke raye a cikinta. Ba a samun cimma manufa dole sai ta hanyar haɗin kai da son juna. Saboda haka musulunci ya ba da muhimmanci akan wannan alaka wadda ake gina ta farko akan abokantaka ce. Amma idan ta girma, sai aboki da aboki su zama ƴan uwa. In wannan bai ga wannan ba baya jin daɗi, in kuma wannan shi ma bai ga wannan ba baya jin daɗi. A kulla alaƙa ta gaskiya mai tsawo wadda za ta iya haɗa su ta hanyar jini, ya zamanto auratayya ta kullu a tsakani, ko in ce harkar surkuta, ya zama da cewa alaƙa ta yi kyau, to sai ya zama da ba cuta babu cutarwa. Alaƙa ta biyu da musulunci ya damu da ita ya kuma so ta yaɗu a tsakanin ɗaiɗaikun al'umma ita ce alaƙa ta maƙwabtaka tsakanin wani da wani a matsayinsu na maƙwabta. Maƙwabtakar nan ba ta tsaya a matsayin maƙwabtakar gida da gida kawai, ta shafi maƙwabtaka ta masana'anta, ta shafi maƙwabtaka ta gun kasuwanci, ta shafi maƙwabtaka ta gona, ta shafi maƙwabtaka ta makaranta, da dukkan wata irin maƙwabtaka da za ka ɗauka. Idan za mu ɗauki namu mu alaƙanta da wannan bayani a matsayinmu na ma'aikata a jami'a, za mu fi ganin wannan alaƙar ta mahanga biyu: alaƙar junanmu a matsayin ma'aikata a makaranta, da kuma alaƙar wasunmu a matsayin maƙwabta a gidajen zama mai yiwuwa wanda ita jami'a ta samar. Ina magana a yanayinmu mu da muke ciki a yanzu. Musulunci ya ba da muhimmanci akan maƙwabtaka ta kowace iri daga waɗannan nahiyoyi da na ambata. Saboda shi maƙwabcinka shi ne mutumin da ya fi haɗuwa da kai a kullum sama da kowa, kuma shi ne mutumin da ya fi kowa gaggawar awon ansa kiranka a lokacin da ka shiga cikin damuwa. Saboda haka ya dace a tarbiyya irin ta musulunci ka kyautata mu'amalar ka tsakaninka da maƙwabcinka. Maƙwabci na gaskiya shi ne maƙwabcin da yake kiyaye haƙƙoƙin maƙwabcinsa, yana taya shi farin ciki a lokacin da abin farin ciki ya same shi, yakan ziyarce shi a lokacin da ba shi da lafiya ya je ya gaida shi, yakan yi masa taziya a lokacin da rashi ya same shi na wani nasa, sannan kuma yana shimfiɗa masa hannunsa na alkhairi da dukiyar da Allah ya bashi ya taimake shi, in shi wancan maƙwabcin ba yi da ƙarfin samu akan wannan shi maƙwabcin. Sannan kuma yana amfani da matsayinsa da martabarsa ya amfani shi wannan maƙwabcin nasa. Misali, babban mutum ne mai fada'aji wanda maƙwabcin sannan watakila bai da alaƙa da kowa, bai kuma san kowa ba, in wani abin alfarma ya taso, shi wannan maƙwabcin nasa yana kwance a gida, zai rubuta takarda ya bayar,
kuma idan ya bashi ya dau takardar nan ya kai sai an girmama takardar an mutunta shi shi kansa kafin kuma a biya masa bukata haka nan kuma Allah yayi masa matsayin da ko a kwance yake a gida ya dauki waya ya buga yace a taimaki wannan makwabcin nasa to za a taimake shi kuma a mutunta shi saboda haka na daga cikin abin da musulunci ya lura da shi shine harki na makwabtaka ta hanyar taimake keniya ya taimake shi da dukiyarsa ya taimake shi da matsayinsa gwargwadon abin da zai iya sannan kuma ya dinga kauda kai ga barin irin abubuwa da za su iya tasowa a matsayin kuskure daga makwabcinsa da kuma wata dabi'a irin ta rashin wayewa da makwabcinsa zai nuna masa ya yi hakuri da su in ya yi masa aiki na wauta ya haɗe don ya fi shi idan ya yi masa dabi'a ta kuskure ya kauda kai wannan yake nuna ya Allah ya fifita shi a kansa kuma yana sane da cewa wannan makwabcinsa ne sai ya daraja shi sannan baya kutse wajen lalibe da neman sanin sirrin wannan makwabci nasa baya da haka baya cutar da makwabcin a karan kansa cutarwa wadda za ta iske ma shi wannan makwabcin bai masa cutarwa cutar wadda za ta taba dukiyar makwabcin bai masa cutarwa cutar wadda za ta taba mutuncinsa sannan baya sakaci wajen kwararo masa da dukkan wani nau'i na taimako wanda zai bashi nutsuwa da kuma bashi farin ciki a rayuwa wannan haka ake so makwabtaka ta kasance tsakanin musulmi da musulmi Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi daga Abdullah ibn Umar Allah ya yarda da su hadisin ya inganta kamar yadda Imam Al-Albani yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mafificin abokai a wajen Allah ba a tsakanin mutanen ba mafificin abokai a wajen Allah shine mutumin da yafi kyautatawa dan uwansa kyautatawa ta mu'amala a wajen Allah yafi dan uwan da yake taimakawa fifiku ashe kenan in zakai tunanin tallafa masa da dukiyarka tallafa masa da matsayin da Allah ya ajiye ka kana jin wata babbar gadara ce kware zai dauke ka ka masa gata to amma kai kuma matsayin da zaka samu shine kafi shi alheri a wajen Allah injuwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan kuma yace mafi alherin makwabta shine wanda yafi kowa alheri ga makwabcinsa idan makwabcinka zai yaba cewar lallai kai a matsayinka na makwabci ba abin da ka rage masa yana talaka ne ruwa yake saya Allah ya baka dama ka tona kofar kace a jafan ku a kai gidansa makaranta ce baya iya biyo ƴaƴansa mai yuwa sana'ar faskare yake yi kaga yara ga su da basira kace ka dauki nauyin karatun yaransa salla za a yi bai da abin da za dinka musu na salla ka dinka musu abin da za a ci ne babu ka tallafa musu ka tangarsa ce ta fadi ka taimaka masa ya rufe abubuwa dai na kyautatawa kuma in ka ganshi kaga makwabci wanda ka san yana da haƙƙi a kanka kana sake masa fiska yana jin cewa mutumin da ake ganin sa wani kowa na gudun sa gashi ne in ya zo waje na a matsayinsa na makwabci na baya wasa wanda sake mini don ya san haƙƙin sai ka gina wa kanka kauna a zuciyarsa sai ya kaunace ka to yadda zai kaunace ka ya so ka dinnan shi kuma Allah ya fi son ka saboda kai kyakkyawan makwabci idan da muna kiyaye irin waɗannan ɗabi'un da muke ganin su ba nisa ne da su ba amma suna gyara zamantakewa kuma suna kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma amma mun yi sakaci da su sabanin wannan ita ce alakar da zaka samu tsakanin makwabci da makwabci yan uwa yana da kyau mu fahimta cewa ba kuɗi ba shine kawai babbar baiwar Allah ko kyautar Allah a doron ƙasa ba kuma shi ilimi kadai ba
shine kyakkyawa ko mafi girmar ko kuma kyautar Allah kadai ga bawa ba sarauta ita ce kadai babbar kyautar da wanda babu ita ga bawa ba daga Allah hakuri baiwa ce kyauta ce juriya baiwa ce kyauta ce abubuwa dewa wanda Allah ya arzurta mutane da su zaka samu wani yana da hakuri wani bai da kana taba shi kamar fada wuta amma ga wani Allah ya masa hakuri kuma sa komai ya hade to kudi daya ne daga cikin ni'imomin da akwai tarin jarabawa a kansu a nan gidan duniya da gidan lahira to amma sai ka samu mutun yana da makwabci sai ka ga ya kyamace shi mai yuwa dan shi jahili ne baya neman baya kuma fatan wata alaka da za ta hada su yaushe zan hada kaina da wani wanda bai san bihin ba aboko wanda bai da ilimi irin na addini wanda in ya zama na kaza in abun kaza ne abun kaza ne ka aibanta shi kai a matsayin ka na malami mai ilimin waɗannan matakai na digirin farko na biyu na uku na kaza kai likita ne ka mu'amalance shi mu'amalar da likita ke yi wa wato mara lafiya sau nawa muka ga mara lafiya likita zai zo kansa mara lafiyar nan ya zagi mahaifin likita ya zagi mahaifiyarsa ya yi masa komai saboda ba a cikin harkarsa amma ka zai hakuri ya masa jinya in an ce ga abin da ka gaya wa likita bayan ya dawo harkarsa zai je ta tuba haka ake so iliminka ya mayar da kai kar iliminka ya cusa maka girman kai kar kudinka ya cusa maka girman kai ka yi wasa da haƙƙin makwabtaka a tsarin da Allah ya yi wa rayuwa idan kana zaune da makwabci shi aka fi sa tsammanin duk abin da ya taso karka shi zai fara zuwa kafin ƴan uwanka na jini ma su to amma wani ba ruwansa da makwabta bai san me suke ciki ba ba su san me yake ciki ne kuwa Alhaji yana gari ko Allah ba mu sani ba za a ganshi ba bai da alaka da su shi ba masallacin su ya shiga yin sallah da su ba shi ba hudaye da su bare ya san da musu shi ba kaza yake ba yana zuwa mota ta shiga mai gadi kuma yare saboda haka tsoransa suke ko makwabtansa wannan mummunar makwabtaka ke ba ta haifar da alkhairi makwabcinka a gun sana'a makwabcinka a kasuwa makwabcinka a gona makwabcinka ka kyautata mu'amalar da sai ya ce kai Allah na gode maka da ka hada ni da irin su wani a matsayin makwabci ba mu ganin wani makwabcin ya zauna da wasu in zai canza wuri kuka makwabtansa suke saboda kyawun halinsa kuka suke kuka amma wani kuma yana canza wuri murna ake an rabu da fitinan ne an rabu da marar tausa to bai dace mu zama haka wannan abubuwa wallahi muna ganin su kanana ne amma suna gyara zamantakewa suna dasa kauna a zuci suna sa a mutunta wayannan dabi'u in zamu kiyaye su da su da makamantansu rayuwa za ta yi barka muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya gyara mana halaye ƴan uwa abinda muke bukata a yanzu a matsayin mu na al'umma babu abin da yake sama da kyakkyawan hali wanda shine zai tallatar da addinin mu ya tallatar da kanmu bamu da matsala a sallah ƴan uwa bamu da matsala a azumi ƴan uwa ba mu da matsala in akwai kudin aje aikin haji ƴan uwa duk ban mu da matsala akan wannan neman kokarin karatun Qur'ani ban mu da matsala in Allah zai jera duniyar sa a ce kowa zo a zo a yi grading din su ina da kyakkyawan zato Najeriya ma iya fitowa irin wayannan ayyuka da na faɗa ma iya fitowa in ba fito na ɗaya ba to ma zo na biyu ko na uku amma a na uku ka tabbas ba za mu wuce na uku ba za a same mu in sallah ne dole ka sara in azumi ne dole ka sara mana in za a je a yakin haji dole ka sara neman karatun Qur'ani da sirrin Qur'ani na haddace shi da dabarun da ake yi duk zaka sara mana a Najeriya ina zaka kama mu mu'amala ba abin da yake damu a yanzu sama da gyara halayen mu kuma yanzu zamu fara yawa yanzu zamu fara in ina azumi in nayi shekara 30 ina matsayin nafila azumi banda farilla ni ta shafa a matsayina na malami a matsayina na mutum
a matsayin dana ne neman ya gyara alaka da Allah amma da zan zo cikin albashi na dauki naira 5000 da tafi asibiti je in nemi ba wanda ya sani nemi wani wanda yake mara lafiya ne gashi an rubuta masa magani ba shi da halin saya an ce masa 10,000 ne shi kuma bai ma da naira 1,000 naje nayi wannan kuma a boye Allah kadai ya san farin cikin da Allah zai yi da ni in ya karbi wannan aiki in zan dau 10,000 in je in ba da kuɗi dan ai jinyar mara lafiya ɗan uwa kuna jin zan samu dudin shedan da har zai sa in dauki irin makamin da zan yanka mutum ni da nake kokarin ceto rayuwar mutum zan dauki wuka in yanka wani zan dauki bindiga in harbe wani ni fa na tafi asibiti da kuɗi na inke neman wa zan tallafa masa da kuɗin magani mun tunani akan irin wannan shi yasa wasu masu irin taimakon nan suna da wasu slogan suke cewa nahnu na'atika wala ta'tina nahnu na'rifuka wala ta'rifuna al'umma ce suka hada kansu suke yi wa juna al'umma mabukata taimako suke cewa mu za mu zo inda kake kai ba za ka zo inda muke mu za mu san ka kai ba za ka san mu suna yin abubuwan su a boye sai kawai bawan Allah ya ga taimako ya zo masa su wa suka yi bai sani ba bare ma girman kai ya shige shi Allah ya taimake mu gyara mana halayen mu ya shiryar da mu Allah ya zaunar da kasar mu lafiya wa kuma ila salatu